gwargwadon ayyukan mutane kamar yadda dai muka ambata. To malam bayan yayi wannan magana yace faman marra ala sirat, duk wanda Allah ya taimake shi ya tsallake dai sirat din, to kaga ya bar jahannama a bayansa kenan. To wannan mutumin da khalal janna, saboda Allah yana cewa faman zuhziha anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Dama gidajen guda biyu ne. In dai mutum ya zama ya tsallake ta kowace hanya ma ya samu ya tsallake siradi, to daga ƙarshe ina zai tafi? Zai tafi aljanna. An gane wannan? To amma wanda kafin tsallakewan ya zama ya fada, kaga shi kuma dama ya tafi gidansa kenan, ya tafi zuwa ga azabar Allah. Allah ya kiyashe mu. Fa idza abaru alaihi, idan suka tsallaka wannan siradi din, wuqifu ala qantaratin bainal jannati wan nar, to sai a sake dakatar da su akan wata kantara. Wannan kantara din da za a sake tsayar da mutane bayan sun tsallake siradi, ba zai sa mutum ya koma ya shiga wuta ba, ba za a mayar da shi baya ba. Wasu sun sake cewa kamar siradi ne na biyu daga cikin malamai, tunda batun kantara ya zo a cikin hadisi kamar yadda batun siradi ya zo cikin waccar aya da muka ambata a ɗaya daga cikin tafsiri guda biyu ko guda uku na malamai, kamar yadda zamu ji wani abu na tafsirin ayan suratu Maryam, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. To batun kantara din shi ma yazo, don haka abinda ake nufi da shi, shi ma kamar wata gadance ko kuma wani abu ne da aka gini, wani gini ne da aka gina shi aka daga tozonsa, don haka shi ne kantara. To sai a tsayar da su a wannan wurin. Wasu malamai suka ce tarafu sirati mimma yalil janna, wato kantara din nan shi ne ƙarshen siradi da ake magana a kansa, amma ta ɓangaren aljanna. Ya gama tsallake wuta, ya zo ƙarshen siradin wadda daga nan sai aljanna, to za a sake tsayar da mutane akan wannan wurin. Wasu kuma suka ce siratun akhara khasun bil mu'minin, kantara kamar wani siradi ne na biyu banda wancan na farko, wanda in mutum ya gama tsallake na farkon ya tsira daga fadawa wuta, to sai a sake dakatar da mutane a wani siradin na biyu. To ala kullin, ko a ce siradi ne guda ɗaya ƙarshensa ta ɓangaren aljanna, sunansa kantara, kuma bayan mutane sun tsallake siradi za a zo a sake tsayar da muminai kawai, muminai kawai akan kantara. Saboda me? Saboda kisasi, saboda wane ya zalunci wane sai a ɗebo ladan wane, a'a wane ya cuci wane cikin dukiyarsa, cikin mutuncinsa, cikin ƴaƴansa da duk wani abin da ya shafe shi da sauransu. To sai a yi me? Sai a yi ƙoƙarin biyan wato haƙoƙi da ke tsakanin mutane. Shine malam yake cewa in an tsayar da su a wannan kantara din, fayuqtasu li ba'dihim min ba'd, sai a dauki fansa ga sashin su daga sashi. Fa idza huzzibu, idan aka tsarkake su, wa nuqqu udhina lahum fi dukhulil janna, an gama biyan haƙoƙi, to sai a yi izini wa mutane su shiga aljanna. To wannan gaba na kantara din zamu aje bayani a kansa, zamu ƙara bayani a kansa gabanin wani abu na shiga aljannan, wanda shine karatun farko. To amma dan ƙarin bayani akan siradi din, tunda mun ce kauli biyu, ko ka ce kantara ƙarshen me? Ƙarshen siradi ta ɓangaren aljanna, an fahimta? Ko kuma ka ce wani siradi ne na biyu wanda yake banci muminai, wanda har yazo kantara to yana cikin muminai, kuma anan za a yi wani abu na kaman daukan fansa da zaluncin da ya faru daga sashi ga sashi, amma ga ƴan uwa muminai. In akwai wani abu kuma na wannan da ya faru a tsakanin musulmi da kafiri, shi zai kasance ni a baya kafin wannan mataki, saboda duk wanda ya samu kansa a kantara to yana cikin muminan da za a warware rikicin da ke tsakaninsu, kuma da ƙarshe za su tafi aljanna gwargwadon ayyuka. Wani zai samu madaukakiya, wani matsakaici, saboda a wajen biya din an bibbiya mai lada, an bibbiya haƙoƙin mutane ta hanyar kwasan ladansa da basu, don haka an rage masa mai ladadakinsa,
ko kuma an debo laifukan su an sa masa ta yadda wannan din shi ma ya rage masa abin da zai samu wato na madaukakiyar aljanna da sauransu to a takeice batun kantsara dai shi zamu dan ajiye magana a kansa sai wayan darasin amma abin da muka fada na al'amarin siradi din mu sani dangane da siradi yana cikin abubuwan da ayoyi ko wannan aya da muka yi ishara cikin daya daga cikin fasarorinta tazo da shi sa'annan kuma hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo da lamarin al'amarin siradi da cewa yana cikin abubuwan da zasu auku a ranar kiyama mutane zasu shige kan wannan hanya din at-tariqul wadih a shari'a ko muka ce shine al-jisr alladhi baina al-jannati wan nar gada da take tsakanin wuta da aljanna ina inda wannan gada take a ina take wannan gada in an ce ina wurinta sai ka ce mansuba ala matni jahannam an kafe wannan gada ne akan doron wutan jahannama to yaya shigewar mutane akan ta kaga daga abinda ya gabata mun san cewa mutane za su zama akan mataki mataki kamar yadda zaka ce in an yi jarabawa wani zai zama ya samu mafi madaukakin daraja wani matsakaici wani ya samu mataki na farko na passing ce yayi passing amma kuma ya samu mataki ne na farko bai samu daraja madaukakiya ba don haka kenan shigewa kan siradi a kiyama shi ma mutane za su zama gurgudun kyawun ayyukan su gurgudun imanin su gurgudun munin ayyukan su gurgudun kafircin su shigewan su ko rashin shigewan su kan siradi wanda kuma duka mun ji bayani dai akan wannan al'amari to wannan al'amari tabbataccen abu ne kuma kowa sai ya samu kansa a wannan yanayi ba ma shakka a kansa tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi cikin ingantattun hadisai in ka koma wajen Imam Muslim cikin sahihin sa zaka samu hadisai da suke magana akan siradi haka sai musulmai ahlus sunna suka yi imani da wannan al'amari ba sa shakka a kansa sun yarda cewa akwai wannan gadar kuma sun yarda cewa mutane za su tsallaka wannan gadar ne gurgudun ayyukan su gurgudun imanin su to amma akwai kuma wasu daga cikin masu yan bid'a kaman Qadi Abdul Jabbar ba Mu'tazile da dama daga cikin wato mutanen sa su sun yi tawilin al'amarin siradi suka ce kawai abinda ake nufi da siradi shine hanyar aljanna ne ba wata gada ce kamar yadda muka yi bayanin ta din nan ba a hanyar tafiya aljanna wanda Allah ya yi magana a kansa da kuma hanyar tafiya wuta siradi hanyar wuta hanyar aljanna ba wata gada ce akan wuta wanda wani zai iya fadawa ba sai ya zama waɗannan hadisan suna tawilin su suka ce kuma Qadi Abdul Jabbar ai shine ma wai abin da Allah yake nufi da shi a cikin fadin sa sai hadihim wa yuslihu balahum sai hadihim zai shiryar da su zai ba su hidaya akan hanyar aljanna kenan sa'annan kuma zai gyara halin su hanyar wuta kuma wanda Allah yake cewa fahaduhum ila siratil jahim ku shiryar da su ku dora su zuwa ga hanyar da za ta kai su ga jahimu suka ce to wai shine ake nufi da siradi da yazo cikin wadancan hadisai ingantattu to wannan zance nasu zance ne lalatacce zance ne na banza zance ne ba ingantacce ba kuma nassoshi ingantattu sun yi raddin wato aqidar su saboda bayanai daga annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yazo a fili ya nuna cewa gada ce da Allah ya dora ta akan wutan jahannama kuma akwai wannan gadar kuma daga cikin mutane akwai wanda zai tsira akwai wanda kuma zai fada cikin jahannama don haka abin da yake wajibi shine mu dauki wadannan nassoshi akan zahirin su jahannama tana da hanyar tafiya zuwa gare ta mana sa'annan wuta tana da hanyar aljanna tana da hanyar tafiya zuwa gare ta ba wadannan ayoyi da suke cewa fahduhum ila siratil jahim hanyar jahannama a can lahira din sa'annan hanyar aljanna to amma sai an bi ta kan siradi hanyar sai an bi ta kan wannan gada ya zama an fada ga jahannamin ga wanda Allah ta'ala ya hukunta masa haka ya zama kuma aikin sa shine ya masa jagora ga haka sa'annan wanda zai tafi aljanna kuma bayan ya tsallake wannan gada da take kan wuta zai karasa tafiyar sa sai kuma ya shiga aljanna sai hadihim wa yuslihu balahum amma
wancan abin kan da suka yi tawilin sa shi ba daidai bane. Muka ce ayar nan da take cikin suratu Maryam, Allah ta'ala yana cewa wa in minkum, wannan khitabi ne ga dukkan halittu, minkum wa in minkum ay la ahada minkum, daga cikin halittu mumini da kafiri, nagari da na banza, babu wani daga cikin ku illa wariduha, sai yayi wurudinta. In ka kalli ayoyi da suke magana kafin wannan ayan, zaga ana magana kan wuta. Wa yaqulu al-insanu ai idza ma mittu la sawfa ukhraju hayya, kaga in ya mutu shin za a fitar da shi daga kabarin sa yana rayi, shin hakan zai faru? Ai yana ga hakan ba zai faru ba. Shi yasa yake ambatan sa da irin wannan tambaya ta shakku da sauransu da inkari. Allah sai ya kawo hujja cewa awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a, sai ya rantsi da kansa fa rabbika lanahshurannahum wash-shayatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama. Kaga Allah ta'ala yayi maganan wallahi sai ya tattaro halittu sai ya halarto da su a gefen jahannama jisiyan, kowa yayi gurfano yana cikin wani yanayi a cikin wato yanayi na firgici da tashin hankali, ana jiran hukuncin Allah mai girma madaukaki, kowa ya aje gwiwansa. To kaga a cikin jahannama kenan. Sa'annan yace thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani 'itiyya thumma lanahnu a'lamu bil ladhina hum awla biha siliya, sai yace wa in minkum illa waliduha, kowa daga cikin ku sai ya shige ta ko ya shige ta kanta, waliduha ai jahannama da aka ambata din nan, haɗin nan yana komawa ga jahannama da ambatanta ya gabata. Yace kana 'ala rabbika hatman, yin haka din Allah ya sanya shi abu ne dole, maqadiyan yayi hukunci akan sa, duk abin da Allah kuma ya mayar da shi dole to dole sai ya auku. Yace thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiya, sa'annan mu tseratar da masu taqawa, masu bin dokokin Allah, sai kuma mu kyale az-zalumai a cikin ta, jahannama din jisiyan suna gurfani sun aje guyoyin su a cikin jahannama, ana musu azaba. To wannan aya da aka ce illa wariduha, sai ya zama malamai suna da dan maganganu akan wuruduha, za su bi ta kan jahannaman ne, za su shiga jahannaman ne. Faqila wuruduha huduruha lil khalaiqi kullihim, za a halarto da wutan ga halittu gaba ɗayan su. Kaji kaulin farko, halarto da wutan ga halittu gaba ɗayan su. Wannan maganan ko sabanin malamai Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'di cikin Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsir kalamil Mannan shi ya kawo. Don haka wannan magana muna karanta ta ne a cikin me wannan littafi mai albarka. Faqila wuruduha huduruha lil khalaiqi kullihim wa in minkum illa waliduha, kowanne daga cikin mutane na kirki da na banza, mumini da kafiri, kowa sai an halarto masa da wannan wutan, kamar yadda farkon ayan can thumma lanuhdirannahum, za mu halarto da su haula jahannama jisiyan. To wannan zance na farko kenan, in an halarto da wutan hatta yahsula linzi'aju min kulli ahad, kowa sai ya ji ya takuru daga abin da yake ji na wutar da take kusa da shi, aka halarto da ita. Thumma ba'du yunajji Allahul muttaqin, bayan haka sai Allah ya nesanta masu taqawa su zama nesa da wuta din zuwa ga aljanna. Wa qila, wasu malaman kuma suka ce wuruduha, abinda ake nufi da wurudin jahannama dukhuluha, wa in minkum, babu wanda daga cikin ku faci ya shiga jahannama din, amma in an shiga fatakunu alal mu'minina bardan wa salama, kamar yadda annabi Ibrahim ya shiga cikin wuta Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ki kasance mai sanyi, sanyi kuma na aminci, ba sanyi mai halakarwa, sanyi mai cutarwa ba, ki zama mai sanyi mai aminci ga annabi Ibrahim. Sai ya zama kauli na biyu da Allah ya ce wa in minkum illa waliduha, babu wani mumini, babu kafiri, babu mai kyawawan ayyuka, babu mai munanan ayyuka, face ya shiga cikin wutan jahannama, kowa sai ya shiga jahannama. A tafsiri na biyu, amma su muminai, su masu kyawun ayyuka, sai a ce wutan ta zama mai sanyi a gare su, ba za su cutu da ita ba, ko kadan ba za su cutu da ita ba, don haka kamar ma ba su shige ta ba.
Wakila alwurudu kauli na uku wadda yana da ƙarfi sosai shi yafi ƙarfi abinda ake nufi da wa in minkum illa waridha shine huwa almururu ala sirat shine shigewa ta saman mutan abinda muke magana a kansa almururu ala sirat shigewa ta saman wuta alladhi huwa alamatin jahannam wanda gada ce da aka dora ta akan doron wutan jahannama faymurun nasu ala qadri amalihim sai kowa ya shige ta wannan gadar a saman wuta gurgudun ayyuka faminhum man yamurru kalamhil basar abinda aka ambata a karatu kamar yadda muka ji wajen bada cikin alaqidatul wasitiyya kamar kyaftawan ido wa karihi wani kamar iska waka ajawidil khayl wasu kaman ingarmomin dawaki ana gudu da su waka ajawidir rikab wasu kuma kaman gudun raqumi wa minhum man yas'a a cikin su akwai mai tafiya wa minhum man yamshi mashiyan man yas'a wato mai kaman gudu kenan gudu na mutum wanda malam ya ambace shi shima da wani lafazin ba man yas'a yace ba ya yace man ya'du adwal to shine wa minhum man yas'a wadda zai yi gudu kenan wa minhum man yamshi mashiyan akwai mai tafiya kuma kamar tafiyar kafa wa minhum man yazhafu zahfan akwai mai tafiya akan tuwan duwawun sa akan mazaunan sa zai na jagindi kenan a hankali a hankali yana tafiya har ya iya tsallakewa din wa minhum man yukhtafu fayulqa fin nar haka lafazin hadisin yazo fa da waɗannan abubuwan da ake ji don haka akwai wanda za a rubtar da shi ya fada cikin wuta din kullum bi hasabi taqwahu kowa zai wuce ne a saman ko a doron jahannama gurgudun taqawarsa shine kuma summa nunjil ladina taqaw kaga su masu taqawa din sun tsallake da irin abinda muka ji ittaqaw Allah ta'ala bi fi'lil ma'mur wajtinabil mahzur amma kuma azzalimai wa nadharu adh-dhalimina anfusuhum bil kufri wal ma'asi wadanda suka zalunci kayukan su ta hanyar aikata kafirci wa Allah da saba masa sai a kyale su fiha cikin wutar jahannama jisiyan su kaga sun fada kenan wa hadha bi sababi zulmihim wa kufrihim wajaba lahum al khulud idan sun fada wutan kuma za su dawwama a ciki sakamakon abin da suka yi na zalunci da kafirci da kuma dangogin sabon Allah subhanahu wa ta'ala wa hukka alaihim al azab sai kuma azaba ta tabbata akan su wa taqatta'at bihim al asbab sabuba da za su sa a fitar da su daga wannan azaban sun gama yanke musu don haka ba za a fitar da su daga wuta ba muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu Allah ya kiyashe mu daga fadawa cikin fushin sa da azaban sa Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin wanda za su tsallake siradi kamar kyaftawan ido ko kuma kamar walqiya Allah ya sanya mu cikin masu taqawa da imani ya sa kuma mu yi tarayya da fiyayen halitta da sauran manzannin Allah da sauran salihai da siddiqai da shahidai a gidan aljanna Allah ya kyautata ayyukan mu Allah ya fahimtar da mu musulunci mu yi aiki da shi a tsawon rayuwar mu wanda kuma shi zai bayu zuwa ga wato tafiyar mu akan wannan hanya ta musulunci ita za ta bayi zuwa ga tafiyar mu da tsallake wancan hanya hissi da zai kasance a kiyama za mu tsaya anan sai wani darasi insha Allah za mu ƙara bayani akan kantara wadda kamar yadda muka ji za a yi iktisasi daga dukkan mai haƙi daga cikin muminai kan dan uwansa wanda kuma idan aka biya waɗannan haƙoƙi shikenan kuma sai a yi izini wa mutane su shiga aljanna sa'an nan sai batun shiga aljanna din da shiga wuta wanda su ne dai darussan mu na gaba wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdullahi wa rasulihi nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh